alkintawa sai da lafiya akan in babu lafiya ka zama hutu rayuwa a bari tawa lafiya a bar alkintawa. 600 a kowace shekara dai a faɗin duniya, yayin da miliyoyin mutane ke kamuwa da wannan cuta ta tarin fuka, kamar yadda hukumar lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya WHO ta bayyana. Hakan ce ta sa Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙarƙashin hukumar lafiya ta WHO ta ware kowace rana 24 ga watan Mayun kowace shekara a matsayin ranar tarin fuka ta duniya. Ga kuma rahoton da wakilin Mudassir Jingau ya haɗa mana. Tarin fuka ko kuma tuberculosis a turanci na ɗaya daga cikin manya-manyan cututtuka masu yaduwa a faɗin duniya, wadda ke sanadiyar rayukan akalla mutane miliyan 1.600, yayin da miliyoyi ke kamuwa da wannan cuta a faɗin duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ƙarƙashin hukumar lafiya ta duniya WHO ta ware kowace rana 24 ga watan Mayu domin wayar da kan al'ummar duniya wajen yadda za su kare kansu da iyalinsu daga wannan cuta ta tarin TB. Kuma wannan rana ce da ta samo asali tun a shekara ta 1882. Dr. Robert Koch ne ya gano wannan kwayar cuta ta tarin fuka, kuma a wannan shekarar hukumar lafiya ta duniya WHO ta shirya yadda za a ƙara wayar da kan al'ummar duniya yadda za su kauce kamuwa da wannan cuta ta tarin fuka. Dokoshin a nan gida Najeriya, musamman ma a nan jihar Kano, wace hanya hukumomi da masana kiwon lafiya suka tsara don wayar da kan mutane domin kaucewa kamuwa da wannan cuta ta tarin fuka. Dr. Jamilu Umar Gora na ɗaya daga cikin masana kiwon lafiya kuma masani akan cututtuka masu yaduwa, ya bayyana cewa kasancewar yau ce ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin yaƙi da ƙwayar cutar tuberculosis wato tarin fuka. Wannan cuta wato tarin TB da Hausance tarin ita na addaba bil'adama. An san wannan ciwo tun kafin a sami magungunan kashe ƙwayar cutar wato antibiotics kamar yadda ake amfani da su. Girman matsalar wannan cutar ta tuberculosis ya ƙara ƙamari domin kamar shekara 25 da ta gabata. Ƙididdigar da hukumar kula da lafiya duniya ta baya ta duniya ta yi shine tun bayyanar wannan cutar ta tuberculosis zuwa yanzu kusan mutum biliyan 2 suka kamu da wannan cutar, kuma kimanin mutum miliyan 3 a duniya sun rasa rayukansu sanadiyar wannan cutar. Haka kuma masana sun tabbatar da cewa tuberculosis ce kan gaba wajen rasa rayukan mutanen da suke da cutar kanjamau. Abun nufi anan shine duk wanda yake da masu waɗanda suke mutuwa akan cutar kanjamau, to masana sun tabbatar cewa tuberculosis ce ita ce kan gaba wajen rasa rayuwar mutanen suke dauke da cutar kanjamau. Ba ainihin shi kanjamau bane, wannan tuberculosis ce ita ke kan gaba wajen rasa rayukan. Dr. Gora ya kuma ja hankalin al'umma da cewa hali yanzu kusan ba bangaren jikin dan adam da tuberculosis ba ta iya shafa. Idan ta shafi huhu takan sa tari mai fidda majina da jini da zazzabi, ciwon kirji, rama da rashin cin abinci. Idan kwakwalwa ta shiga takan sa ciwon kai mai tsanani, amai, gushewar hankali. In ta yi tsamari marasa lafiya yakan suma ko ma ya rasa ransa. An fi samun wannan a cikin ƙananan yara ko masu ciwon kanjamau, wasu waɗanda garkuwar jikinsu ta yi ƙasa kenan. Wannan ƙwayar cutar kuma ta tuberculosis takan shafi kashin dan adam, kuma idan ta shafi kashin dan adam to ta fi ba da illa sosai fiye da sauran jikinsa. Ta kuma iya shafar gaɓoɓi musamman na kwankwaso da gwiwa. Cutar tuberculosis kan haddasa ciwo ga kuibi, kamar mutum ya kasance yana da abun da ake ce sikila. Dukan waɗannan da na lissafa akan iya tabbatar su ne ta hanyar gwaje-gwaje bayan alamomin da nan bayan jikin mutum. Akan iya tabbatar da ita zaman ƙwayar cutar a cikin mutum idan ya je asibiti. Mataki na farko shine yana da kyau iyaye su tabbatar da an yi wa 'ya'yansu allurar rigakafi da ake kira BCG, domin bincike ya tabbatar tana da ba da kariya daga cutar tuberculosis mai tsanani. Yana da kyau kuma iyalan masu ɗauke da tuberculosis su je asibiti a bincika lafiyarsu, su kuma taimaki marasa lafiyar, su ƙara musu ƙarfin gwiwa wajen shan magani don a sami nasarar da ake bukata wajen rage wannan ciwo. A wani rahoto da hukumar lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ya nuna cewa rayukan mutane miliyan 74,000 aka ceto a